Yeah, Kitour boy on the beats. Kitour boy at moose.com. Diamond production. In Azaku, Winkes Kezamu. All my guys in Azaku, Winkes Kezamu. Hey, we in Azaku, Winkes Kezamu. Kajimana, we in Azaku, Winkes Kezamu. Let's go. Rabbi sama wata kare ni me duka kai kabrini ka hada shi da kauye ka zan yi wake ka saka shi ya habbaka dan girman andamin ka me kyan fuskar Qur'ani fo ya fitu yo shafuka wasu a cikin musa su san haka SK man a jabota gaye Allah raba ka da yan wahala hoto ne ai kana ba su kala sai ka zama sarki da ikon Allah magiyan kas da su ne yan wahala sirrin hoto Allah ya bashi jirgin sa a yanzu ne zai tashi banyin abu dan fa abin maki sai dai in zahit mamaki mutane na ni ina so ku kula akwai bata gari akwai gyara gari SK malashi yake haske gari SK ya shigo duku bashi guri simple gaye ne da bai rigima in dai batun hoto da ya an gama ni da SK mal amana ne ai ina fatan kun gane ni ina za ku kun SK za mu all my guys ina za ku kun SK za mu eh wa ina za ku kun SK za mu kai jimana wa ina za ku kun SK za mu ina tare da baby na sai naga baby na tana ta sumba ta burin ta ita SK haska ta kito bo in biya duk bukatar ta a hankali ya zama babba photo gira fasina na shugaba in dai batun hip hop ne mu an gama in ba mu kake ji ba ai ka gama SK buri na ka kara kula dan baka da halin yan wahala masa masala ina za ku kun SK za mu all my guys ina za ku kun SK za mu eh wa ina za ku kun SK za mu kai jimana wa ina za ku kun SK za mu abunda Allah ya yi babu wai maka ko magiyan ka kasa su san haka shago yayi ko ina ya haskaka ni mai waka maka sanun habbaka ko ta ina in ji ana ta ji haka.